know, don't forget you. Ugala bele mahele babao, ugala bele kusuru mole. Dan gwari ne. Dama kina gari. Wallahi Allah yana nan ya garin. Ya aiki. Kwana biyu wallahi. Kwana biyu ba ku a gari kwata. Ya ne? Ya kwara. Kai kwara lafiya lau ko mu kai kwaran nan ba zai ci. Kai amma ba kai dan wahala ne. Watan Kano a Kano amma har yanzu baka iya Hausa ba. Ya kina nuna mana kabilanci. Da Hausa nan da muke yi ba mu iya ba. Ba za a nuna ma kabilancin ba. A ce Hausa ma abin nan. Gaskiya ki daina nuna mana kabilanci. To ya kwana biyu ba ka ma fita aiki ba na ganin kana dan gifta irin ka gane yayi. Da su ne na je ina wanka a bayi na ko ina wanka a shayar ruwa na dauke. La ilaha illallah kai. Ni ma fa wanka zan je fa. Na je aka ce ba ruwa na biya gidan su dan iya an ce hima ya tafi gudu tsatsi. To ko za mu shirya ne mu samu ko can din zabi mu ma ne ko? Oke ta ba mu tsara sai wani ba zata. Saura ka da fadi ma dai. Ya dai cire mun wula fa. Ya rinda da girma Allah. Wannan gudu sai ka ce gudu fa falaki. Kai. Gama. Lafiya. Kai me ke faruwa ne kai? Da me ke faruwa ne? Ta kamu ba ki da wuce labari ba motar ruwa sabil. Wato. Ya